gaskiya ne, kauna tana riba. Gaskiya ne kauna tana hani ai bacci, kaddarar so kuwa ta haushi za ya yi fama. Shi kare ka filin daga yaudara mai yi wata rana za ya ci jibga. Wani jawa ya bangare na sonai tunga, ina ga yashi dan dole ya buwa ya kirga. Idan na kai sirri mun kawa gidan muka tanga, sabata ce zuciyar ka karkai gulma. Sake masa ya bani da sauran zama, kan na sake kwara yin fada korama. Ga wasu na ta yin gudun wasa gudan zuma, alƙawarin kina rike na sare kuma. Zan kare haƙin ki in taimaki hidima, inda har ina a raye da ke zan zama. Da ke ɗaya zan yi tarayya, ta hozo make ta Allah ƙarya, mai kyawu haɗi da tarbiya, mai daɗi a sautu kamariya, da wakilai gima da jayayya, cikin zuciya sakanaki min gurin zama. Da goya kirge alƙawar ki sana ranki, ina wurin kullum wace na zama mijinki, ke sarauniya ne ko wace na zama saraki. Alƙawar kirge haka ne cikar nasabarki, ko cikin matakin gado da yan wasa ki, idan da ke towa wata ya da zane ne yawa. Zangara na ita yanzu za na ƙara sanci, so na gaskiya ba a sayansa ko a iranci. Sahiwa ta yarda ta da za mu kasance, gaskiyar lamari a fage na so na dace. Kan rage mini alƙawari hakan ta ce, gaskiya in na rasa ka kila za mace. Na faɗa mata alƙawarin ta na rage.